Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku shiga YouTube mai suna M Alka TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku danna like. Da zarar mun ɗora sabbin bidiyon mu za a sanar muku. M Alka ne. Sanki nake, kaunar ki nake, balki sanki nake, balki kaunar ki nake, kaunar ki nake. Kullum idan zan kwanta barci nazarin balki nake, kullum idan na tashi da safe nazarin balki nake, idan na je aiki nazarin balki nake, komi ni balki, tunani na balki. Kauna ta balki, sauna balki, komi ka gani na yi ni sai balki. Sanki nake, kaunar ki nake, sanki nake, kaunar ki nake, yan mata balki sanki nake. Ni yau ki ne za na ganki, wallahi ni kaunar ki nake, balki su kalki sake ki bar ni. Wayo ni yan alka. Yau ne za na ga barki, ni dai kaunar ki nake, ni dai san ki nake, dan Allah zo ki tallafa zuciya ta barki, san ki nake, Allah san ki nake. Kalki sa in zub da hawaye, kalki sa idaniya sai hawaye, kalki sa zuciya sai hawaye, ni dan ba na so in yi hawaye, ni dai akan ki komai zan iya. Wanda yake in barki, wallahi zan wake ta, saboda ni ba na so in barki, ke ce ni rayuwata. Ke ce ni aminiyata, ke ce ni abin yabuta, ha ke zan wagata. In daure kiwa yan alkagata, ni ne masoyin ki na gaske, ni dai kaunar ki nake, san ki nake, masoyiya.